abin kauna ta shugaba manzan Allah ina nan da kai komai wahala ba zan barka ba ka zagaye duniya ko ina ba inda ba a ji zancen ka ba sarki ne mu ko bayan ka ne ya annabi ka ciran fargaba da raina zan rike san ka tun da na bi ka ba za na tozarta ba zamun rayuwa rabba Allah bai yi abin da zai kai ka ba ka ne ɗaya take da ba na biyun sa rasulullahi ya shugaba imani na da kai na yi na kare ba za na tozarta ba sarkin da yi ka ya mallaka maka komai babu ba na ka ba zancen a biyo ka kuma dole ne Allah kai ya kira shugaba limamin dukkanin annabawan Allah kai da babban uba Abdullahi mai rayarai ilimi ba a samu karshen sa ba wata daga kanka kuma an kure wani ba zai dan ya same ka ba aminin layi kai ne cikakke duk tsanani ba zan bar ka ba nishadi na da kai zan yi kuka in ya zo ba zan bar shi ba na yarda da kai ina son ka so ne wanda ba zan mutunce ka ba ina na fito ina zana annabi ne zancen da zan ke gaba rasuli da kai nake ambato na waye wanda bai san ka ba matsayi daga kanka kuma an kware wani ba zai dan ya riske ka ba ta yaya zan kwatanta ka na ji kwatancen bai wadace ni ba idan na ce a zana ka annabi ni samsam fa ban san ka ba tunani na in same ka rasa komai kun gaban faɗi ba san ka in san ɗabi'un ka in san wanda ba za ka cece su ba gana hakikanin bayyanar da kake yi duk da ban san ka ba san yaya ake yi in dace ko da ba a neme ka ba fata na duk akan san ka zan kare kin juma'a laraba abin neman Allahumma zafi wanda ba a yi karshen sa ba da kai na fito da kai zan kasance annabi marhaba marhaba abin kaunar da Allah yake yi wa yabo ba ma san shi ba ya mallaka kome duka hannun annabi duk da ba a san shi ba kai ne na rahamar rahamomi da ban san makamanta ba kai ne tushen dugon ba alifin simmimin da sauran gaba da kai muka fara aikin da kai zan kare shugaban shugaba abin duban miya sayyidi sadati ba zan kibe janka ba dorin laya kanzil azam assalam ala shugaba karibin lahiya kashi fulhin basu ba za manta ka ba mudan sirka fi karfin rubutu alkalmi ba zai san ka ba muzambir ka fi karfin kira ba za ya riske ka ba ka girma ka fi girma kwatance na ba za ya riske ka ba yaro yiddini kai ne a farkon bauta ban ji karshen ta ba ka ne sanadin ibadu merere bo ba za ya riske ka ba ta yaya za a gane ka labarin ban samu karshen sa ba waye masanin ka duk duniya har yau ban samu amsar ta ba ina ka fito ina za ka ban san waye ne ya sauke ka ba su aka kira su waye su be ka da sauran kallo na gaba na yarda da kai adan zuciya ta annabi ba zan bar ka ba ganna tare kullum da kai buri na bai huce haka ba a rayu da san ka ne arziki kuɗi ba za su dame ni ba Allah domin sa mai gaba ɗaya ba na abin da ban san shi ba ina roƙon ka ya zuljalali ka ƙara min nisan shugaba ka bani abin buƙatar da zan so har abada ba zan bar ka ba maradina a kullum fa kai ne so ba zai wadace ni ba ganna tare yau ne da kai buri na bai kuce haka ba mazan da suke ta koyar da mu a ciki tijjani ne shugaba da shehu barhama in yas dan kaula babban uba ibrahim badagire adalin sarki kai mulki na gaba da fito shi nake a dotin da kyan aiki na bai wadace ni ba da shehu aliyu birnin kano aliyu harazimi shugaba da shehu atiku dan sanka tijjani yan mota yana nan gaba da shehu balarabe shehu abdullahi uba magajin uba da shehu sunu silame da uban duka ba zan bar su ba kakana a halil janna abdullahi ba zan manta ka ba kwarai shuba kamar nan ga inda akwai dole ba ban san shi ba imamu da zole na sallama a gare ka farin ciki na gaba na gode rabba na godiya da ne ban san iyakar ta ba ka ce mini abba duk lokaci na bar ma ta kozo gaba domin shehu baban suna na batula mai yaban shugaba